hallau dai kullum ana samun ci gaba. Gashi wannan dan uwanmu kuma abokinmu ya kera mota a nan jihar Yobe, Fataskum Local Government. Saboda haka wannan babban ci gaba ne ya same mu matasa a tashi tsaye wajen ƙirƙirar abubuwa. Wannan shine zai kawo ci gaba a ƙasar mu baki ɗaya. Mun gode. Ga mota ku kalle ta. An yi gaba. Kun ga gashi wannan inji ne? Dawo ciki. Inji na jega. Kun ga wannan gashi an yi komai da komai. Ga kuma bayan ta. Ga sitiyari nan, ga giya da kuloci, ga kuma bayan ta. Ga dai motar yadda take gaba ɗayan ta. Alhamdulillah an samu ci gaba sosai. Wallahi kwa kaga. Masha Allah.